son saki kuni ba son saki son saki ba wai wannan son saki kuma ba irin wancan ba wannan na daban ne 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 to MB Raba TV MB Raba TV kana shiga YouTube zaka ganshi suna aikata suna fitar da sababbin shirye-shirye yanzu hadi ga series da comedy amma yanzu comedy ne suke saki duba ha gani wannan MP4 ce duba ha gani yaushe ayaushe comedy kala kala duk suna sake su ne daya bayan daya a watanni kowane wata suna sakin ɗaya zuwa biyu MB Raba TV kar ku bari a bar ku baya ya kamata ni ma shi yasa na ce muku sun saki to waya ta tana can gida tana caji mai data mai data wai na zan ka mai data ne mu fita da mu